samara aje gona, yan samara aje gona, samara aje gona, yan samara aje gona. Noma tushen arziki sai ku fito ku muje gona. Noma na da muhimmanci ni dai ba zan guji noma ba. Noma na da muhimmanci ni dai ba zan guji noma ba. Noma na da muhimmanci ni dai ba zan guji noma ba. Noma na da muhimmanci ni dai ba zan guji noma ba. Sakon daga karkara daga muryar ARTV ne. Tudun wadar ɗanka dai 48 mitar ta ba zan ki faɗa ba. Noma na da muhimmanci ni dai ba zan guji noma ba. Ruwan sama ya sauka babu jinkiri sai dai shuka. Yan ka samu faɗaɗa noma domin ba ma guji noma ba. Noma na da muhimmanci ni dai ba zan guji noma ba. Laima ni'ima noma nema duk mai sanya noma ba zai guji ayyo noma ba. Noma na da muhimmanci ni dai ba zan guji noma ba. Ta da kubar rumbu mai rumbu ni na ta da kubar rumbu. Ina da yawan kaunar dambu ba zan guji ayyo noma ba. Noma na da muhimmanci ni dai ba zan guji noma ba. Ko ba ku da labarin olsa sai labarin cutar lasa a Kano da gurasa Bauchi da masa ba zan guji noma ba. Noma na da muhimmanci ni dai ba zan guji noma ba. Na ɗauki fatanya zan tafi gona na ga abokai na kallo na ni na yi dawayya kan gona ba zan guji noma ba. Noma na da muhimmanci ni dai ba zan guji noma ba. Tudun wadata akwai shinkafa makarfuna da rake da fannuwa kuma sai dai kofa ta ya ni dai zan guji ai noma. Noma na da muhimmanci ni dai ba zan guji noma ba. Sai da abinci ake rayuwa in babu abinci ina rayuwa. Noma a gare mu ya zama garkuwa ba ma guji ayyo noma ba. Noma na da muhimmanci ni dai ba zan guji noma ba. Na ga na birni yana noma ni na ƙauye ba zan guji noma ba. Ma'aikatan mu na ARTV ga su ma ba za su ki ayyo noma ba. Noma na da muhimmanci ni dai ba zan guji noma ba. Idris Ibrahim Idris ba zai guji noma ba. Nasir Abdullah shi ma ba zai guji noma ba. Nasir Haladu Rabi'u shi ma ba zai guji noma ba. Fahad Dasna Abba shi ma ba zai guji noma ba. Ina Ali Idris shi ma ba zai guji noma ba. Mansur Dan Kadai shi ma ba zai guji noma ba. Isa Yahaya Yasa ba zai guji noma ba. Ina Asabaru shi ma ba zai guji noma ba. Amina Abdullahi ba zan guji noma ba. Harira Muhammad ta ce ayyo noma. Zainab Ibrahim ta ce ayyo noma. Latifa Nasir ta ce ayyo noma. Hajiya Sa'a ta ce ayyo noma. Ma'aikatan ARTV duk sun ce ayyo noma. Birji mai waka a nan nake muku ban kwana. Noma na da muhimmanci ni dai ba zan guji noma ba. Noma na da muhimmanci ni dai ba zan guji noma ba. Noma na da muhimmanci ni dai ba zan guji noma ba. Samara aje gona, yan samara aje gona, samara aje gona, yan samara aje gona. Noma tushen arziki sai ku fito ku muje gona.